Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ina masu neman scholarship ga wata dama ta samu. University of Miami, USA sun ba ku wata damar samun scholarship wanda zai ba ku damar samun karatu kyauta, masauki kyauta, littattafai kyauta, kai har ma da laptop da kuma dala 12,000 duk a kyauta. Za a rufe wannan scholarship a 1 November 2023 a ƙarshen wannan shekarar kenan. A wannan university makin SAT da ACT optional ne. Haka zalika IELTS za a tsallake shi in dai karatunka na baya a harshen turanci ka yi shi. Abin burgewa anan shine baka buƙatar yin submitting na application biyu. Wannan automatic ne a lokacin da kake submitting na application naka domin samun admission. Idan wannan scholarship ya baka sha'awa, ka danna mana like, ka danna mana subscribe domin samun videos namu da zarar mun daura. Please kar ka tsallake kowanne bangare na wannan video don ka san yadda ake yin applying ba tare da bata lokaci ba. Mu fara aikin. Za mu fara ne da offnextnigeria.com. Zan ajiye muku link ɗin a description. Akwai scholarship da yawa da za ku gani a wannan website. Za ku ga wannan scholarship na Miami University a wannan website. Kun danna shi kawai zai kawo ku direct cikin scholarship na Miami University of USA. Gashi nan zai nuna muku duk abin da ake bukata wani apply, how to apply. Gashi nan za ka je ka ga komai da suke bukata ga official website ɗinsu. Yanzu da mun danna official website ɗinsu sai kai mu direct. Gashi ya kai yanzu direct to portal na makarantar. Yanzu gashi ya nuna mana. Gashi za ka ga komai da ake bukata a wannan scholarship. Gashi nan za ka karanta wannan. Everyone who applied to UMA considered for academic scholarship. Abin da ake nufi a nan shine ba a buƙatar sai ka submit application biyu. Gashi nan za ka danna first day ma'ana undergraduate kenan. Da ka danna undergraduate zai nuna maka kamar haka. All income fall in first year students are automatically considered for merit scholarship. Kun ga gashi ya nuna mana wannan. Yanzu idan muka je ƙasa zai nuna mana premier scholarship. Ga scholarship inda ongoing nan yanzu, ma'ana scholarship inda ake iya cikawa yanzu. Gashi nan wannan. The STEM scholarship received the full cost of attendance for 4 years of undergraduate study at UM. The award includes tuition fees, on-campus housing, meals plan, university health insurance, textbooks, laptop allowance, and access to 12,000 enrichment funds which may be used to award study abroad. Ma'ana za su baka muhalli kyauta da dala 12,000 kai har ma da laptop da za ka samu damar yin wannan karatun hankali na tsaye ba tare da ka je kana tunanin wani kuɗi ko wani wannan ba. Da ka danna CMO ɗinnan zai kai ka direct ka ga requirement ɗinsu da komai nasu. Yanzu ga wannan shi ma application, wannan scholarship ne shi ma, amma shi wannan na waka ne. Wayanda suke so su je su yi karatu ta fannin waka su wannan damar su ce. Idan ka san wani wanda ke son yin karatu ta fannin waka za ka iya nuna masa wannan. Yanzu kuma kun ga wannan yanzu. Shi ma wannan kamar wancan ne, za su biya maka kuɗin karatu na tsawon shekara 4 amma ba za su baka allowances ba. To kun ga kuma yanzu shi ma ga wannan. Za su biya maka scholarship sannan za ka dinga receiving weekly scholarship, receive full cost of tuition. Gashi nan. Yanzu shi ma ga wannan. Wannan shi ma kamar wancan na farkon yake. Za a biya maka komai da komai. Amma bambancin sa da wancan na farkon shine wancan na farko za a baka da allowances. To wannan ba za a baka allowances ba. Kun ga gashi nan. Da ka zo za ka karanta dukkan komai da komai. Na wannan bidiyon ba zai isa na muku bayanin komai na karanta muku kuma ba na fassara ba. Ba zai isa ba gaskiya.
yanzu gashi nan idan shi wannan kake bukata sai ka taɓa simo, amma ni na fi son idan za ku bi shawarata za ku iya cika wancan na farkon, yanzu shi zan yi bayaninsa. Yawa gashi nan na farkon yanzu za mu taɓa shi, mun taɓa mu kuma gashi ya kawo mu nan, yanzu ya kawo mu nan. Wannan gaskiya zai fi da wanda yake so ya cika, ina ba shawarar ya cika wannan gaskiya, wannan zai fi gaskiya. Gashi nan za ka ga komai nasu, gashi nan za a je muku link ɗin a description, sai ku je can a description ku taɓa link ɗin sai ku samu ku yi registration. Gashi nan zai nuna maka eligibility criteria da selection process. Gashi nan ya nuna maka cewa sai November 1st za a kulle wannan scholarship. Kaga wannan dama ce da za ka iya cikawa daga nan har zuwa wani lokaci. Idan ma ka yi jarabawa ne kana jiran result, kaga wannan dama ce gare ka. Gashi nan selection process, shi kunga selection process ɗinsu za ka gan shi da komai nasu. To bayan mun duba wannan selection process, sai mu je gaba zuwa term and condition, ma'ana ƙa'idodinsu, sai karanta ƙa'idodinsu. Gashi nan idan kuma kana son ka tura musu message direct, so za ka tura musu message to ga email ɗinsu, ga email address ɗinsu nan, za ka tura musu message. Nan shine wurin da za ka aje. Yawa bayan mu, sorry na yi mistake, bayan mu wuce nan sai mu je major. Yawa kun ga gashi yanzu zai nuna maka gaba ɗaya course inda suke yi a wannan makarantar. Za ka diba ka ga course inda suke yi, sai ka zaɓi wanda kake so. A sunan suna course kala daban-daban abun gwanin ban sha'awa. Shi nan school of communication, ga sunan dai ga sunan za ka ga courses ɗinsu daban-daban, sai ka je ka zaɓi course inda kake so. Tun daga farko kai a ra'ayinka na san da cewa kana da course inda kake bukata wanda kake so kai, to sai ka je ka yi shi. To gashi sai ka danna how to apply gashi first day, sai ka shiga first day. Za ka ga requirement ɗinsu, idan ma kana buƙatar ƙarin bayani sun aje video wanda za ka iya kalla. Da ka danna bidiyon direct zai buɗe, da ya buɗe za ka kalla komai da komai ka san komai nasu. To yanzu nan common application ɗinsu kenan wanda za ka cika, inda za ka cika komai. Nan wurin inda aka sa common application, nan za ka danna sai ka je ka samu damar da za ka cika shi. Wato kun ga gashi, kun ga wurin nan inda aka sa common application, nan za ku danna. Kun ga gashi, gashi nan za su nuno muku. Gashi ana son ka tura transcript ɗinka, send official high school transcript. To za ka transcript, wato abin da yake nufi kun ga takardun ka kenan. Nan wurin da aka sa my document, nan za ku danna. Za ka je makarantar da ka yi secondary school ɗinka, ka ce kana son a tura maka transcript ɗinka zuwa wannan makarantar. A su direct za su tura maka transcript ɗinka. Idan ka tura wannan transcript ɗinka, shi zai ƙara baka damar samun wannan scholarship. To abin da suke so, ko ka tura musu ko ka kai musu, ko ka kai transcript ɗinka a makarantarsu, amma kai baka kusan su, tunda ba a US kake zama ba. To sai ka yi amfani da mail ɗinsu ka tura musu. Yanzu gashi nan za mu shiga nan, sai ka dawo sama ka shiga apply as a first student, first year. Gashi apply for first year, sai ka danna shi. Ka danna shi zai kai ka inda za ka je ka cike komai da komai, ka sa transcript ɗinka, ka yi submitting, ka yi komai da komai, ka tura musu ta email da komai da komai. Za a je muku link ɗin a description, ku je a description za ku ga link ɗin. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Bidiyon mu na gaba zai kasance akan yadda za ka samu scholarship a Canada. Wannan dama ce gare ku waɗanda suke amfani da NECO. Idan ka san NECO ce kaɗai kake amfani da ita,
to ga dama ta samu da za ka samu scholarship zuwa Canada. Muna godiya.